ba arne ɗaya da ya kashe sarkin Gobir, duk masu sallah ne. Lalacewa ta kai yau gwamnati ita ce wai za a ce ta tara kuɗi ta kai wa ɓarawo kuɗi, ta rarrashe shi ta ce ya ba da wanda isa ta. Gwamnati mai kayan yaƙi, mai kayan fada, mai kayan kaza, mai kayan kaza. Lokacin da aka zo ana kaza kaza da Nijar, har an fara tattarawa ana cewa muna da makami za a yaƙi Nijar. Kuna da ƙarfin yaƙar Nijar, amma ba ku da ƙarfin yaƙar ɓarayin da suke cikin daji a garurukan kuma. Kowa ya sallama. Kuma abin da zai baka mamaki, kamar ba masu kuɗi a kudu, kamar ba masu mulki a kudu, kamar ba, gaba ɗaya abin ya dawo arewa. Ya ƙare a Maiduguri, sun kashe Maiduguri kam dama, suna ta kashe ta har yanzu. An dawo Neja, abin tausayi, an shiga Zamfara. Bayan Allah mutanen kirki, dajinsu ba zai yiwu ba. Sokoto, ina ne, Kebbi, duk an kewaye mu da kisa da zubar da jini. Yanzu lissafin da ake yi, rashin noman da aka yi bana ma ya ma fi na baya, illa 'yan wurare ne kaɗan. Ga damana Allah ya yi albarka, amma ba a nomawa, wurare da yawa ba za su nomu ba. Shi sa ko misalin saukar masara babu. Sun sace mu, sun kama mu, sun kame dajin, sun hana mu yi noman. Suna da makamai a hannunsu, kuma waɗanda suke 'yan masu kuɗin a cikinmu an zo ana sace su. Hanyoyinmu ba mu da aminci. Masara ta mana tsada a gari, shinkafa ba za ta ciwo ba, asibiti in ka je ba magani, kana cikin gidanka kana tsorace, kana kan hanyar tafiya neman kasuwarka kana tsorace. Yanzu wani yake gaya min, ɗan kasuwa ne, ya ce malam Chadi na je. Ku yi haƙuri mu rinka gaya wa kanmu abin da ƙasar nan take ciki, saboda ko Allah zai sa zuciyar wasu, Allah sa su gyara. Wallahi ko sati biyu ba a wuce ba, 'yan kasuwa ne na Chadi, Kamaru, da suke zuwa irin jihar Kano, Lagos, ina ne su sayi kayayyaki, saboda Najeriya akwai albarka har yanzu. Tireloli ne kayan, an yi lissafi sun kai kayan biliyan 12 zuwa 13. Tireloli ne iya ganinka suka haɗu suka yi kwamba, za su fita Kamaru, sun bar Maiduguri. Mutumin ya ce wallahi malam an tsare motocin nan gaba ɗaya, an bunka musu wuta, ƙurmus an ƙone su. Akwai hotonsu a bidiyo, sai dai su ƙi su nuna saboda kar ma a san me ake ciki a ƙasar. Ya ce wallahi malam jirgi na rasa, tsautsayi ya sa na biyo hanyar Chadi in biyo ina ne in taho Maiduguri. Ya ce na ga bala'in da ban taɓa gani ba. Ya ce kaya, tirela ta yi sati 2 ana loda mata kaya a nan kantin Kwari a Singa. Wasu daga Lagos sun siyo wani kaya lodi, kayan abinci, fulawa ne, takalma ne, omo ne, man gyada ne, wane ne, kayan kasuwanci. Manya-manyan 'yan kasuwansu da suke zuwa su siyo kaya daga Najeriya su kai waɗannan ƙasashe, a raba a Kamaru, a Chadi, a ina ne, a ina ne. An ƙone su ƙurmus. Mutane da gudu suka kai, an kashe na kashewa, kuma ba abin da zai faru. Shine abin da arewa take ciki.